ne na santa, ita ma na santa na so na. Yau zan ce zane kan abar kauna, ya budurwa ta na santa na so na, kuma ni ma na sanya ta ruhina. Jama'a ga labarin abar so na. Soyayyar farko ne kamar wasa, kuma ne da abar so ba masa yansa. Alkhairi dukkan rama ya kunsa, ita na so na nema ina santa. Kullum burina inda fuskarta, ita ma ta jiyo sauti na muryata. Buri a gurina ta zama mata, kan gaskiya soyayya na gina ta. Bana nazarin wani za ya rusa ta, ita ce bebe ka rike amana ta. Na yi alkawari da hakan na lamunce, komai tsanani kuma za na jajirce, domin kare haƙƙin da ya mace. Ma'ana abu darwa ta ku tantance, a gidansu akwai shaidar ina santa, a gidanmu sun yarje mini ta zamo mata. A bar su komai farko za ya zo ƙarshe, duka alkawarin mana sokin rurrushe. An waye gari wai ne kike kushe, da akwai daro ƙarshen zubin dashi. San gaskiya tabbata baya garewa, na alkawarin su ai ba kiwa karya. Amma mai sona ta yi rusa, duk ta manta da irin mutuncin, kuma ta manta da irin alaƙar mu. A gudunmawa ta gawaye shi ya roda ki, amma duniya kuma za ta sai ta ki, lokacin da ba wani mai maradin ki. Da ki bar yin alfahari da surar ki, domin wani bai ra'ayi na sofar ki.